Barkanmu da jamewa. Sunana Buzo Dan Fillo. Wasu lokutan kuma nakan rikide na dawo. Mai suburbura. So tarin yawa ni ne kuke jin muryoyina a fasararin fina-finan kamfanin Algaita Top Studio. Saboda haka karki shigo da wannan tsayin nake cikin wannan rikicin namu. Kawai ki fece. Ni ma har inda ce. Shugaban gumaka. Mai mulkar shedanu. Sarkin yankin Asuras. Shugaban daular Lanka. Wannan rabana ne ba sarki. Shiga ciki! To sai an jima. Wato ta taba ka, hadda. Ni kuma na taba ka ga bushiya ya taba ka ko? Kai zan bar nan wajen. Kamar muryar Rangila Masta sarki rawa. Babarawo baban soyayya. Kaka azzalumin bawa da dai sauransu. Kamfanin Algaita Dub Studio, Algaita Records da mai suburbuɗa sun yi haɗaka wajen shirya muku gagarumin wasan sallah inda za ku yi tozali na hakika da mai suburbuɗa. Haka zalika da sauran zaratan mawaka irin su Kazi P, Daladawa, Buzo Dan Fillo, G-Fresh da Alami da kuma Mufi. Za a yi wannan wasa ne ranar 3 ga sallah wanda ya daidai da ranar Lahadi 17 ga watan Yuni da karfe 3 na rana. Wajen wasa 3 Star Events, lamba 3 gidan Dallati titin Badawa idan an soka daga babban titin Ring Road. Kudin shiga babban tikiti 500, karamin tikiti 300, tikitin yara kuma 200. Ku yi maza ku hanta yau mu jami. Domin cancarewa a cakwalkwalin kodumu. Saboda haka ku tattaro ku rugun samo ku sambado ku an dayo zuwa cakwalkwalin 3 Star Event domin cancarewa san sallah. To yi kenan.